ita yarinyar nan me take yi ne har yanzu bata fito ba. Ai na kira ta oga ta ce tana nan fitowa wanka take yi. Amma dai ta bata mana lokaci ba. Haka a ya guri kawai oga mata afuwa. Mata afuwa tana nan zuwa. Bada. Haba bibi. Ai ya kamata ki dan bani ko da minti biyu ne ni ma dan gwada sa'a ta gure. Sauri nake malam kakka da. To da saurin da kike yi mu duk wanda zaki je wajen sa ai mu mun fishi mu ne fa a garin fa. Allah wallahi mu ake gani a garin ake haskawa. Ina jin magana har yanzu kike saurare. Haba bibi. Wai ban ce maka ka je tare min gaba na ba sauri To fa ni nake. ma ki bani gwada sa'a ta bani haba bibi. Na ga maka ka rabu da Ku ni. matsalar yan matan nan kenan sai ana bin ku da alheri ku ringa guduwa. Mu fa da shi gari kaf garin nan na ga miki ba wanda bai san mu ba. Mun tara kuɗi iya kuɗi ina gaya miki baby ko ba haka ba dan bani da Allah mun TV ko kuma nan ba ki zaki dan saka mun a waya da Kaga malam ka daina takura min ka ji ko? haba baby ki taimaka min da Allah baby ki Wai taimaka ban min ce da ka daina soyayya takura min ba. haba baby ni yanzu gunna ma an gaishe da ke baby da Allah ki taimaka min da soyayya ki haba baby taimaka min Faɗa ma ma ai duk a cikin soyayya ne ma baby duk a cikin soyayya ne Na je gaya maka ka daina bi. duk a cikin soyayya ne haba baby Wallahi in saurayi na ya kama ka san ba za ka ji daɗi ba. saurayin kiɗin banza saurayin kiɗin wafi waye hi mu fa da yake gani mu ake gani a duniyar nan kin ga naje Lagos naje Matweb naje Agege naje karkashin gada kin ga na tara ƴaƴa irin da banza ba su lissafi ba saurayin kiɗin banza saurayin kiɗin mu je ya same ki gani mu fa ake gani a garin nan mu je gashi baby ai ni nan da kike gani jarumi da ni na gaya miki a cikin Agege da Shagamu da ƙololukan mu je ga saurayin naki ga wanda ya tsaya miki saurayin naki a garin nan mu da kike ganin mu nan tatattun yan iska ne mu a garin duk wani shege da kike gani a Lagos sai yayi rijista ne yake zaman Lagos ba kin ga Agege Shagamu kafuna inna da kafuna Waye wannan? ku kuke ganin mu ba mu kuke ganin ku Wallahi ya yake ta bi na. kanu Na na ce rabu da ni yaƙi. Kai ke binta. Allah ku taso mana Allah ko ga wazi nake mata Ka san waye wannan? wazi nake mata Wazi go. malamin masallaci Zo kai mun wazi. Zo kai mun wazi. dan mu muke ganin ku Waye? inna lillahi Wazi gaje mata ba? a ba wazi ma nake ya mata kamata, ya ina gaya mata kai budurwar babban gwaska na garin nan Ba kai ne shugaban yan iska na a Lagos ba. malamin masallaci Kai ku yi mai balle balle. dan Allah Kake jira ku rike mun shi. ina zuwa Da- Ku mai balle balle. Wannan. oga dan Allah dan Allah ki masa bayani ba Ba kai ne shugaban yan iska na Lagos ba. ba ni bane Wazi kace kana yi. ba ni bane ni limamin masallaci ne Limamin masallaci. Allah. Allah wallahi Ba ya kamata ni ma nuna ma waye ne. da Allah yana maka hakuri Ka san waye ne? ba sani ba Ka san waye ce wannan? ba san wace ba Wannan budurwa ta ce. Wannan budurwa ta ce. Ka biyo ta kuma ko? Ya ma sunan ka ne kai? shak aminallahi Shak. ya yi bazuka Shak. Gaskiya ne. Shak. Kai. Tarwatsa ne Kai. tarwatsa ne Kai. Tarwata ko? Ku bale mai wando ku yi mai balle balle. Wallahi ban san na yi ya bi ni ba. Ya kamata ke Sorry ga mata Allah afuwa kin ci sa'a. yau ga shi mata afuwa kin ci sa'a wallahi ina gona ki ba da Allah da ya biya fasar da ki Allah wuce zuciyar roga Allah da ya biya ba ko mu sauke mata ni dari kai mata na kai kama bata mu duk ku tashi na sorry ga sorry